Hello lovely viewers, welcome to Asalam TV Ghana. Please subscribe to our channel, like and share. Don't forget to turn on the notification bell to notify you on our new videos. Thank you. Stay tuned for more updates. وإمامنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم منا غوريا zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda ya saka muka hadu cikin wannan mai wuri mai albarka don mu zo mu tunasar da juna mu ci gaba da aikin Allah madaukakin sarki da kuma da sunnar nan Muhammad صلى الله عليه وسلم Allah muke roka ya sa albarkacin rayuwarmu da rayuwar wato iyayenmu da malumanmu Allah ya kara musu albarka sannan tallabin kuma wanda yake suna neman ilimi Allah ya sa ilimi Allah ya sa albarka cikin ilimin su a takaice malam ya bada wato ya suratar da mu game da wannan hadisi guda wato hadisin da ke magana game da abubuwa guda biyu wanda yake cewa wato sun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai su yi tafiya suka ke wani mai kabari mutane guda biyu wato an bisa su suna cikin kabari ana musu azaba ba wani aiki wani aiki mai girma suka yi ba wani abu ne wanda yake ni da ke muna renawa muna gan ba komai bane muka gani muna ga oh wanga an yashi to kan wannan ake musu azaba cikin kabarin su na farko yana cewa alladhi min yawshi bin namima wato ya daga maganan wan ya je wurin wan wanga yace haka wanga yace haka ya daga maganan wan kuma ya je da wato gulma wanga yasa mai ake mai azaba cikin gabani sai yana shan bulala yana kuwa na biyu kuma wanda yake mai bayan husari bai gira husarin ya yanke sai yasa wannan shi wuce idan ya sallah ko ya je mai yayi bukatun shi to wanga abubuwa biyu wanda yake ni da ke duka in ba mu yi hankali ba zai faru da mu don wani abu da ni mai muna renawa muna gan ba komai bane wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allah azim yasa Allah ya sa mu dace sannan na gaba